Assalamu alaikum, ladies and gentlemen, barkanmu da shan ruwa da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Wannan shine sabon fim ɗinmu Sikandar wanda zai fito a this year insha Allah, wato ƙarshen shekarar nan, wanda masoyinku ko ma maƙiyinku ne da ya kamata ku kalli fim ɗin nan Sikandar, wanda Sharukan shine da kanshi zai gabatar da wannan fim ɗin a ƙarshen shekarar nan insha Allah. Kuma yanayin ganin fostan ɗin nan ma kai ma ka san fim ɗin nan za a gwamata, za a yi abubuwa da kowa yake bukata insha Allah. Kawai kai dai ka ɗauki lambar mu ka ajiye, kuma ba wai Sikandar kaɗai ba, kowane fim kaga kana bukata kawai ka ɗauki lambar mu ka ajiye. Ko yaushe kake so kai mana magana ta WhatsApp kaɗai, WhatsApp banda kiran. Kuma ka tabbata kafin kai mana magana kana da app na Telegram kuma ka buɗe shi, saboda a ciki ne ake tura fina-finai ko nawa kake so. Kuma muna da tsarin group ɗinmu na BIP wanda ko da yaushe za ka iya mana magana mu saka a cikin group ɗin, kuma 4,000 ne duk wata, kuma kullum muna safin guda 3 zuwa 4. Kai dai kawai dai ka ɗauki lambar mu, sauran bayani ka mana WhatsApp banda kira. Barkan mu da shan ruwa, Sikandar muna jiranka.